Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ina gaya maka aboki, wallahi kwanaki wani bidiyo ne ni ai tunani nake kiddnaping din nan an kama su daɗi ake ci. Na tsara wani nayi ya ɗauke ni amma ya ki, to na rasa me ake ci. Ni sai ana ci kiddnaping. What's up? Very stupid. Ba ka ci abincin ba ne fa koya? Ni abinci mai daɗi nake so. Ba iyayen ku ne barayin ku dan gari. Big Bros. Hey, see you my man. What happened? Ya ƙiya ci abinci ne. Ya ƙiya ci. Wallahi a gida kaza nake so. Wait, Rika, take me now. Ni ba me wannan ba zan yi wallahi. Yalla me wannan? Warkat. Fasa kan. Ejin na. Ni ban taɓa jin wannan ba wallahi. Ba ka ci ba? Idiot. Iyayen ku ne suke sakan mana kuɗaɗe a rayuwar gwamnatin banza da Hey, look. Chinese! Ka gane wannan kuwa? Kalla mai! Kai, ka gane wannan kuwa? Kalla mai! Yalla mai! Karbi! Idiot! Ba mu nan. Ungo! Kira ubanka! Kai magana da ubanka! Miliyan 50 zan karɓa a wayan a kashe take. Kai! Kiras! Oh, oga, zane mun shi. Zane mun shi. Sake mana lusin din miliyan.